alaikum. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ka duba password ɗinka na Facebook. Misali idan ka riga ka yi login, wani zai kasance bayan ya yi login zai ga cewa kuma ya manta password ɗin shi. To ta yaya zai gane wannan password ɗin? Sannan bari ya ce ya sake login. To saboda haka shi yasa na ga ya dace in nuna muku don ku fahimta. Amma kafin je ga nuna muku wannan abu, idan ka manta ba kai mana subscribing ba ko kuma sabon zuwa ne kai, to dan Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa wanda shi zai bada dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge kuma dan Allah ku danna mana like saboda bidiyon ya yaɗu da yawa, sannan ku yi mana share zuwa ga abokanku gaba ɗaya a social media domin su ma su amfana. Abin da na ce nake so nuna muku shine, misali idan ka riga ka yi login a cikin Facebook, misali ka riga ka yi login a Facebook ɗinka, misali, to sannan kuma ka yi log out, ka manta password ɗinka. To ta yaya za ka yi ka gane wannan password ɗin sannan kuma har ka iya komawa ka sake login a cikinsa? To abu ne mafi sauƙi, amma da yake abu ne wanda ba kowa ya san shi ba, shi ya sanya yana da wahala. Da abin da baka sani ba yana wahala. Saboda haka shi yasa na ga ya dace in nuna muku. Harka ce ta ilimi, idan ka sani to wani bai sani ba mamaki ka daɗe da sanin wannan harkan, sannan shi wani bai san yadda zai ba. To abin da za ku yi da farko shine ku gane, ba wai ta cikin Facebook ɗin naku ne za ku je ku duba wannan password ɗin ba. Idan kuka ce za ku duba shi a cikin Facebook, gaskiya ba za ku gan shi ba. Akwai hanya biyu da za ku yi amfani da shi domin ku ga wannan. Hanya ta farko shine za ku iya shiga cikin shiga cikin setting ɗin wayanku. Misali ku shiga nan setting, idan kuka shiga setting, bayan ya buɗe sai ku je account. Kun gani? Sai ku je account, sai ku zo ku danna akan Google account. Kun gani? To gashi nan yanzu misali idan ya baka wannan Gmail ɗin, abinda za ka yi na gaba shine nan gurin sai ka zo ku danna manage. Kun gani? In kuka danna manage sai ku yi haka, ku scrolling ga wurin da aka rubuta security nan kenan. Sai ku shiga security. Idan kuka shiga security haka za ku dinga tafiya, sai ku zo ƙasa, ku zo ƙasa, ku zo ƙasa, ku zo ƙasa. Kun gane? Da fatan kuna ganin abin da nake nuna muku. Haka za ku zo ƙasa. Idan kuka zo ƙasa, in ka zo ƙasa to ga wani wuri nan gurin da aka ce password. Kun gan shi? Password manager. Sai ku danna akan shi misali kamar haka. Idan ya shiga, kun gane? To kun gani ko? To kun ga idan kuka shiga password manager, kun ga yanzu ga inda matsalar ku yake. To nan gurin kun ga shine Facebook ɗinku. To wannan Facebook ɗin sai ku shiga misali kamar haka. Kun gani? Misali kamar haka. To kun gani? Kun gani na farko nan gurin ga Gmail. Ga Gmail ɗin da ne amfani da shi ne shiga Facebook ɗin. Misali. Sannan nan ƙasa kuma ga password shine aka sa wani ɗigo-ɗigo. To ta yaya za ku yi? Ga wani alaman ida nan gurin da yanka. Kun gan shi nan gurin? To shine sai ku taɓa shi. Da kun taɓa shi kun ga zai fitar da password. To yana fitar muku da password ɗin, shikenan. Kun ga password ɗin ku nan, sai ku copy wannan ku je ku sa a Facebook, ku copy wannan ku sa. Shikenan kun wuce wannan wurin. To ta haka ne za ku iya shiga ku ga password ɗinku wanda kuka yi login a Facebook da shi. Sannan akwai hanya ta biyu wanda cewa shi ma za ku iya bi ta wannan hanya domin ku gane wannan ɗinku. Shi kuma za ku iya shiga cikin Chrome browser ɗinku. Misali haka bayan ya buɗe haka cikin Chrome browser ɗinku, za ku zo nan kan logon Google account ɗinku da kuka hawa. Nan ma za ku iya shiga ku duba haka. Kun gani? Ya sake kawo ku exactly kamar yadda ya kawo ku wancan ɓangaren. Sai ku zo ku danna shi a kai. Ya sake kawo ku wannan. To hanya dai za ku bi wannan process ɗin yanda na nuna muku wancan, haka za ku bi shi ma ku bi wannan. Ta wannan hanyar ne za ku iya gane duk wani password da kuka sa akan wayar ku wanda ya danganci Facebook ɗinku, ku duba ku yi login idan har kun manta. Haka zalika idan ma Twitter ne kuka yi login akan wayar, nan zai je ya saving. To kada ku manta dai Allah ku danna mana like, ku mana share da abokanku a social media gaba ɗaya. Idan kuma ka manta baka mana subscribe ba ko kuma sabon zuwa ne kai, to da Allah ka daure ka danna mana subscribe gashi nan daga ƙasa.
ka danna alamar ƙararrawar sanarwa wanda da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar.